malam ka barta ma saboda ran ya bata mai rai ni da kace ma ran iske shi wallahi yau ayi ta kare da kan nan shi eso tukuna ma ba a same shi ba ma ga nan da Allah ba a same kare ba ma nan Allah ka gane inda na samu dan nan ko ya guda ko ni ko shi ni ga magana shi ga cika alƙawarin ni zan ci uban shi ma kan ni in ban gane shi wani wallahi wallahi in ba ya ci sa a karo guda na yau ba yau ya ci sa wallahi ni yau da na gane shi yau na koni ko shi na gai koni ni yau koni ko shi ya lamun shaka ta dama wallahi da dama ka kai wallahi fanni na da dare na wanda ko wallahi na tona ina iski dan malam kafartan ga yau da koni ko shi na ran ya bata mere kaburo ya mance abin da ya bata mere wallahi da wani sabon labari nake baka labari ga amma kace ta samu kenan ina yaran nan mishkil suna dan mallan hulu shi wa wannan an kai ni riga na kare da shi to ai ba kare da shi ba hankali ne ya dawo tabo wannan na ji an ce wani sabon malami ne sai da aka shiga Najeriya aka samu wani sabon malami shi ne ya abin gashin wani yanzu ya riga da yare da jin kudi ya kamata tabo wannan ba ko tashin na yaran yanzu ya tambaya min matsalar da ta same shi tun da farko an ce mai an karanta mai yanzu kawai kai shi kanta yanzu yaron da ya rige normal ya to komai ya to normal da yare lalle kura ko wata cikin wata kaji kai wata yanzu ma kace da ina ne kake dan nan ana ne tura cikin gidan gana dan gidan malam kabar ta ma ina so na iske shi ne ma ni ma canza ne yanzu kawai amma ba irin ka dashi ba ma to za mu koma ko in yaron na ya dawo sai hankalin shi akwai cagwaki ɗaya bayan ɗaya kai to idan ya sai yanzu ni ne neman wannan aikin ba ƙarin matsala kenan sai na koma wajen bokan je da ki ina ba